Yusuf yan tammane aure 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 yana da daɗi aure aure yana da daɗi aure yana da daɗi aure yana da daɗi aure yana da daɗi ango ka sha kamshi amarya ki sha kamshi aure yana da daɗi ango ka sha kamshi amarya ki sha kamshi aure yana da daɗi dace ya masa mataimakiya da za ta dace da rayuwansa mataimakiya mai dacewa tana biyayya a wurin mijinta miji mai dacewa yana nuna ƙauna gun matansa auren Krista yana da daɗi auren soyayya yana da daɗi zo mu zauna zo mu saba zaman tare zama aure sai da hankuri aure yana da daɗi aure yana da daɗi aure yana da daɗi aure yana da daɗi ango ka sha kamshi amarya ki sha kamshi aure yana da daɗi ango ka sha kamshi amarya ki sha kamshi aure yana da daɗi abinda Allah mu ya haɗa kada wani yara ba yau ne kun ɗauki alƙawari a gaban Allah da gaban mutane za ku manne wa junanku cikin jin daɗi ko kuma cikin wahala za ku manne wa junanku cikin talauci ko kuma cikin wadata cikin lafiya ko rashin lafiya sai mutuwa ce za ta raba ku aure yana da daɗi aure yana da daɗi aure yana da daɗi aure yana da daɗi ango ka sha kamshi amarya ki sha kamshi aure yana da daɗi ango ka sha kamshi amarya ki sha kamshi aure yana da daɗi Yusuf yan tammane sama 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 taka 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 ango taka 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 amarya taka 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 sama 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 sama
ango ka sha kamshi amarya ki sha kamshi aiye